Karagar mulki littafi na 1 kashi na 2 tare da ni mai karantawa Nasiru bin Muhammad. Idan ba ku manta ba, a kashi na 1 mun tsaya ne a inda sarki ya kamo hannun Yarima Imran, inda yake faɗa mai cewar akwai wasu sirrika guda 3 da zai faɗa masa. A nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Gaba ɗaya waɗannan 'yan uwan naka 8 sun fi ka damar hawa kan wannan karaga, amma idan ka kiyaye wasu abubuwa da zan gaya maka yanzu, sai ka zo ka zama kai ne da karagar mulki. Abu na farko shine ka kula da abin hannunka wanda na raba muku 9. Duk wuya, duk rantsi, komai dare komai rana ya kasance kana tare da shi. Kada ka kuskura ka bari ya subuce daga hannunka ko ya nisanta da kai. Abu na biyu, ka zamo mai juriya da kuma haƙuri bisa duk irin yanayin da ka tsinci kanka a cikinsa. Abu na uku, wanda shine na ƙarshe, ka zamo mai faɗin gaskiya bisa duk abin da za ka faɗa. Idan ka yi alƙawari lallai ka cika shi. Idan aka baka amana, kada ka ci ya kai ɗana. Idan ka kiyaye waɗannan abubuwa da na lissafo maka, babu irin haɗarin da za ka shiga baka fita ba, kuma duk abin da ka sa a gabanka sai ka yi nasara. Lokacin da sarki ya zo nan a zancensa, sai hawaye ya zubo wa Yarima Kanzal, ya rungume shi yana mai fashewa da kuka har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can kuma ya janye jikinsa daga cikin nasa, suka fuskanci juna. Ya dube shi ya ce, ya kai abbana, kai sani cewa duk yadda na shaƙo da kai kuma nake tsananin ƙaunarka, ko mahaifiyata ba na ƙaunarta haka. Idan har mutuwa za ka yi ka bar ni a cikin wannan duniya, to zan so a ce mu mutu tare. Ko da jin haka, sai sarki ya yi sauri ya rufe bakin Yarima Kanzal da tafin hannunsa, kuma ya dube shi cikin murmushi ya ce, ya kai ɗana, ina so ka rayu domin ka zama sarki, ba don komai ba sai saboda kana da kishin ƙasar nan da al'ummarmu. Cikin 'ya'yana duka kai kaɗai kake da irin wannan kishi wanda nake da shi. Kai ne kaɗai zuciyarka take da adalci irin nawa. Tabbas in dai ba kai ne ka zamo sarki ba, komai na ƙasar nan sai ya dagule. Ƙarshe ma ana ji ana gani wata ƙasar za ta zo ta mamaye mu. Ina son ka yi mini alƙawari guda 2 bisa cewar idan har ka zamo sarki za ka cika mini su. Ɗaya daga cikin alƙawarin za ka iya tun gabanin ka zamo sarki. Alƙawari na farko shine ka ce da ni daga yau rashi ko baƙin ciki ko azaba ba za su sake saka ka zubar da hawayenka ba. Ka sani cewa rashin zubar da hawaye alama ce ta sarkin da zai iya hawa karagar mulki a cikin kowane irin kangi. Sarkin da baya zubar da hawaye dole ne maƙiyansa da masoyansa su yi shakkarsa, domin ya cika namijin duniya, ko za a sami galaba a kansa sai dubu ta taru. Alƙawari na biyu da nake so ka ɗaukar mini shine idan ka zama sarki, za ka ci gaba da tsaron kogin Bahar Lihiram. 'Ya'yanka da jikokinka ma za su gaji tsaron kogin kamar yadda nake yi yanzu. Ka sani cewa ba wai dakarun da muke zubawa a bakin gabar kogin su ne suke iya tsare shi ba. Akwai wani babban sirri na tsaron kogin Bahar Lihiram wanda ba zan iya gaya maka shi ba, amma nan gaba bayan ka zama sarki za ka san shi, kuma kai ma ba za ka iya gaya wa ɗanka da ya gaji karagar mulki a hannunka ba, sai dai ya sani a karan kansa. Shin za ka iya ɗaukar mini waɗannan alƙawarurruka guda 2? Sa'ad da Yarima Kanzal ya ji wannan tambaya, sai ya yi ajiyar zuciya cikin ƙwarin gwiwa. Ya dubi sarki ya ce, lallai na ɗaukar maka alƙawari zan cika waɗannan muradi guda 2 kamar yadda ka umarce ni. Ko da jin haka, sai fuskar sarki ta faɗaɗa da murmushi, kuma ya cika da ɗimbin farin ciki. Ya janyo Yarima Kanzal ya rungume shi akan ƙirjinsa, sannan ya ce, ai tun yanzu ma ka nuna mini cewa lallai za ka iya cika wannan alƙawari guda 2. Ko da jin haka, sai Yarima Kanzal ya dubi sarki cikin mamaki ya ce, menene dalilin da ya sa ka ce zan iya cika wannan alƙawari? Sarki ya ce, gashi tun yanzu ka daina zubar da hawaye. Ban taɓa zaton cewar maganan nan ta ƙarshe da za ka yi za ta fito daga bakinka ba tare da hawayen idanunka sun rako ka ba. Wannan shine abin da ya fara 'yan shekarun da suka gabata a baya. Yanzu za mu dawo labarin yanzu. Lokacin da Yarima Yunus ya ga gawar masoyarsa Umaira, take ya tsandara uban ihu, kuma ya fashi da matsanancin kuka. Sannan ya runguma gawar Umaira a ƙirjinsa a zaune, sai da ya kwane yin a hakan yana kuka. Da ƙyar aka ɓamɓare gawar Umaira daga hannunsa, sannan aka je aka binne ta. Da yake Yarima Yunus ya kasance ga wadaccen matsafi, sai ya shiga halwar tsafi domin ya gano wanda ya kashe masoyarsa, amma sai da kwana 3 yana bincike, amma sai ya kasa gano wanda ya kisa.
dama ya hana abin ne gawar Umaira sai bayan ya gama bincikensa, don haka a cikin kankara aka adana gawar. A ranar kuwa na ukun ne ya fito a rana ta ukun ne ya fito daga halwar tsafin, yasa aka cire gawar Umaira daga cikin kankara domin a je a binne ta. A lokacin yana ta faman share kuka. A kokarin fito da gawar ne tsulum aka ga abin hannun Yarima Imran ya faɗo daga cikin gawar. Ko da idanun Yarima Yunus suka yi kan abin hannun, sai ya sunkuya ya ɗauka ya dube shi da kyau, ya tabbatar da cewar na Yarima Imran ne. Sai ya takarkar ya kurara uban ihu yana mai ambaton sunan Yarima Imran. Nan take zare takobinsa ya nufi gidan sarautar yana kwalawa Yarima Imran kira. Nan fa gaba ɗayan jama'ar da ke cikin gidan sarautar suka firgice, ba a sami wanda ya sha gabansa ba saboda tsananin tsoronsa da ake ji. A gaba ɗayan ƙasar Hindu babu sadaukan jarumai wanda ake takama da su akan iya yaƙi game da tarwatsa maza sama da Yarima Yunus da Yarima Imran. Domin ko yaƙi za a fita su ne akan gaba, kuma ba su taɓa jagorantar yaƙi a rasa nasara ba, sannan ba a taɓa kai ɗayansu ƙasa ba a filin yaƙi. Labarin jarumtakar su ya baza ko ina a nahiyar, ta kai cewa saboda su bi kacal duk ƙasashen da ke nahiyar suna tsoron su yaƙi da ƙasar Hindu. Yarima Imran na zaune a cikin lambun gidan sarautar yana shakatawa tare da kuyanginsa, ana ɗebe masa kewa. Kawai sai ji gidan sarautar ya hargitse, bayi da barori, hadimai har ma da dakarun ma sai guje-guje suke suna neman inda za su buya. Cikin tsananin fushi Yarima Imran ne ya tsaye zumbur ya tar wani bawa da ya taho da gudu ta gabansa zai wuce ya cafke shi da hannu ɗaya, sai gashi kafafuwansa na reto a saman samkar ɗan shila ya ɗaga. Yarima Imran ya daka wa bawan tsawa ya ce, lafiya, menene ke faruwa ke ta guje-guje haka a cikin gidan nan? Muryar bawan na rawa ya ce, ya shugabana, ai Yarima Yunus ne ya zare takobi ya shigo gidan nan da gudu yana ta kwala maka kira. Ga dukkan alamu dai yana zargin ka ne akan mutuwar budurwarsa Umaira. Ko da jin wannan batu sai Yarima Imran ya jifa da bawan da ke nasa, sannan shi ma zare ta takobin cikin tsananin fushi ya ruga da gudu zuwa hanyar shigowa cikin gidan sarautar yana mai kwala wa Yarima Yunus kira. Faruwar hakan ke da wuya sai ga su sun hada wata babbar farfajiya ta gidan sarautar, kuma tazarar da ke tsakaninsu bata wuce taku 10 ba. Nan fa kowannen su ya turjiya har kura ta tashi, suka fara kallon kallo suna muzurai da huci, kai ka ce baƙaƙen macizai masu mugun dafi suka ɗanɗana domin kai sara. Cikin alamun tsananin fushi hawayen takaici ya zubo Yarima Yunus ya daka wa Yarima Imran tsawa ya ce, akan wani dalili za ka kashe mini masoyiyata wacce tun ina yaro ƙarami nake santa? Shin kana ganin cewa hakan da kai shine zai dasa min ciwon zuciya na mutu a banza domin ka kaji karagar mulki? Kafin Yarima Yunus ya gama rufe bakinsa, tuni Yarima Imran ya tara numfashinsa yana mai duka masa tsawa ce, kai wawa mara tunani, ya zai na kashe maka masoyiya alhalin nima ina da masoyiyar kamar taka wacce idan na rasa ta zan yi bakin cikin da kake yi? Menene hujjarka da zaka ce ni ne na kashe Umaira? Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Yunus ya murmushin takaici, ya zura hannunsa a cikin aljihu ya fiddo da abin hannun Yarima Imran wanda aka yi shi da zinari, ya ce, wannan abin hannun waye? Ko daga nan abin hannun sai Yarima Imran ya cikar tsananin mamaki, cikin kaduwa ya dubi Yarima Yunus ya ce, na rantse da girman ubangijinmu har zuwa safiyar yau ina tare da wannan abin hannu nawa, ni ban san sa'ad da ya bar jikin hannuna ba har ya zo hannunka. Ko da jin haka sai Yarima Yunus ya tara numfashin Yarima Imran yana mai daka masa tsawa, ce, ƙarya kake munafiki, yanzu nan zan kashe ka da hannuna, tun da dama na sha turo dakarun su mami a sirrace domin su kashe ka ba su sami nasara ba. Yarima Imran ya dan guntun murmushi ya ce, ai ni ma na sha turo maka dakarun sojan haya don su kashe ka ba su sami nasara ba, kaga yanzu kenan sai mu yi ta ƙare. Nan take duk su biyun suka rogo zuwa kan junansu suna kwala ihu mai tsananin firgitawa, suna haduwa sai suka kace mai da azababban yaƙi. Ya zama na cewa suna kaiwa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta, kuma kowannensu yana yaƙi ne da dukkan ƙarfinsa da zuciyarsa. Kawai burinsa shine ya ga ya hallaka ɗan uwan nasa. Nan da nan suka tashi gidan haikan komai da kowa da ke cikin gidan sarautar hankalinsa ya dugunzuma. Haka ransa wanda zai je ya shiga tsakaninsu ya raba wannan fada. Duk sa'adi suka kai wa juna sara suka goce, to fa duk abin da suka samu walau gini ko bishiya ko wani abu sai dai kaga sun tsarge shi saboda tsananin kaifin takubban nasu waɗanda suka kasance na musamman. Sai da suka shafe kusa rabin sa'a suna wannan bakin artabu, sannan kowannen sai sami nasarar yankan dan uwansa. Duk su biyun suka kwala ihu a lokaci guda sakamakon zafi da zurgin da ya shige su a lokacin da jini ya tsartuwa daga
cikin raunukan nasu, kuma ba shiri kowannensu ya ja da baya. Shi dai Yarima Yunus a kafarsa ta hagu Imran ya yanke shi kuma Yarima Imran akan kirjinsa bangaren dama aka yanke shi. Faruwar hakan ne ta sa suka gane cewa idan fa suka ce za su ci gaba da yakar juna to sai dai fa a yi babu ma'ana za su yi ragas. Ya zama na cewa duk su biyun babu wanda ya sami karagar mulki. Ko ya gama ayyana ka sai Yarima Yunus ya sammaci Yarima Imran ya watso masa kibiyoyin tsafi. Kibiyoyin sun fi guda 1000 kawai sai suka tafi da gudu a sama cikin iska za su yi da Yarima Imran. Ko da ya rage bai fi saura kamun ɗaya ba tsakanin jikin Imran da kibiyoyin, sai aka kibiyoyin sun tsaya cak a iska, sannan kuma sai gaba ɗayansu suka kama da wuta suka kone kurmus suka zama toka. A daidai wannan lokaci Yarima Imran ya dubi Yarima Yunus ya bushe da dariya ya ce, ya kai dan uwana, ka je ka sake yin shiri, wai dan ka riga mu shigowa duniya ba lalle bane ka riga mu samun ilimi. Sai mun haɗa filin gasar karagar mulki sannan ne za a bambance tsakanin zare da abawa. Ka je ka nemi wanda ya kashe masoyiyarka amma ba ni ba. Shin za ka iya bani abin hannuna? Wanda ya sace wannan abin hannun nawa tabbas shine ya kashe masoyiyarka, kuma na fuskanci cewa lallai ya cika marucin kan dutse domin bai fito ba sai da ya shirya. Don haka ba da tunin ka gano kowaye tun da sa'ad da ka shiga harwar tsafin ka, sa'ad da Yarima Imran ya zo na azancin sai jikin Yarima Yunus ya sanyi kaɗan, ya jefa masa abin hannunsa ya cafe, amma duk da haka sai ya dube shi a fusace ce, kada ka ɗauka cewa na gamsu cewa ba kai bane ka kashe masoyiyata ba. Zan ci gaba da bincike tun da bani da abin zargi sama da kai. Idan har na tabbatar da cewar kai ne, lallai sai na ɗauki fansa, ko da kuwa ce kai ne ka sami nasarar hawa karagar mulki. Ko da gama faɗin haka sai Yarima Yunus ya sauri ya cire rawanin kansa ya ɗaure raunin da ke jikinsa don tsaye da jinin da ke zuba, ya nufi ɓangaren da turakarsa take. Shi ma Yarima Imran sai ya dafe nasa raunin ya nufi inda tasa turakar take. Lokacin da Yarima Kanzal da Yarima Yunus suka zo gaban wannan akushi mai ɗauke da lambobin gasa, sai duk su biyun suka zura hannayensa cikin akushin a tare, kowannen sai ɗauko tasa takardar. Mutum na uku da ya ɗauko takardar shine Yarima Imran, sannan ragowar yayan sarki su 6, su duka tara sai aka umarce su da su zo gaban gasar su buɗe takardunsu. Nan take kuwa suka jera su tara, kowannen su ya buɗe takardarsa. Kwatsam sai aka ga Yarima Kanzal da Yarima Yunus sun buɗe lamba daidai. Take ragowar 'yan uwan nasu sai Yarima Imran suka yi aziyar zuciya cikin murna saboda ganin ba da su za a fara wannan gasa ba, kuma fuskokinsu suka cika da murmushi. Ko daga naka sai Yarima Yunus ya yi murmushi ya dubi Yarima Imran ya ce, wai shin murnar me muke alhalin hutun jaki da kaya zamu yi? Tunda dole ne kuma tambayoyin su zo kanku. Nan take aka kai Yarima Kanzal da Yarima Yunus zuwa kan waɗansu kujeru biyu da ke fuskantar alƙalan gasar aka zaunar da su. Zaman su ke da wuya sai Yarima Kanzal ya hango mahaifiyarsa Zarina zaune inda sauran matan sarki suke, ta kora masa idanu tana zubar da hawaye. Kawai sai ya dube ta ya murmushi ya mata nuni da ta kwantar da hankalinta. A wannan lokaci fadar ta yi tsit, kowa ya kasa kunne domin ya ji irin tambayoyin da za a yi wa 'ya'yan sarki. Mai gabatar da tambayoyi ya fito daga inda yake zaune ya zo gaban su Yarima Kanzal ya tsaya. Ko da ya haɗa idanu da wannan jaruma wacce ke tsaya bayan Yarima Kanzal, sai da zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Al'amarin da ya bashi mamaki kenan, domin shi kansa bai san dalilin da yasa zuciyarsa ta buga ba. Shin ganin kyawawan idanun jarumar ne ya janyo haka, ko kwarjininta ne da kyawun siffar jikinta ta 'ya mace? Amsar da ya kasa baiwa kansa kenan, don haka sai ya sauri ya kauda idanunsa ga barin kallon ta, ya dubi Yarima Kanzal ya ce, ya shugabana, za mu fara tambaya ta farko. Tambayar ita ce, waɗanne abubuwa guda 3 waɗanda dole sai idan sarki yana da su sannan zai iya shugabancin al'ummarsa? Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Kanzal ya yi murmushi, sannan ya dubi mai tambayar ce, abu na farko shine dole sarki ya zamo da kwarjini da kuma siffa ta shugabanci. Abu na biyu, dole sarki ya zama mai tunani da nazari akan duk al'amuran da suka zo masa kafin ya yanke hukunci. Abu na uku shine dole ne sarki ya zama mai hankali, ya kasance ba shi da taɓin kwakwalwa, wanda duk ba shi da waɗannan abubuwa guda uku bai cancanci hau karagar mulki ba. Gama faɗin hakan ke da wuya sai mai tambaya dubi alƙalan gasa ce, shin Yarima Kanzal ya hausa tambayarsa daidai? Cikin haɗin baki alƙalan gasar suka ce masa ya yi daidai. Da jin haka fadar ta ruɗe da shewa ana tafi.
Mai tambayar ya daga hannunsa sama aka yi tsit, sannan ya juya ya fuskanci Yarima Yunus ya ce, ya kai Yarima Yunus, na juyo gare ka. Waɗanne abubuwa ne guda uku waɗanda sarki zai kiyaye don kare talauci, fari da cututtuka a ƙasarsa? Koracin wani tambaya sai Yarima Yunus ya yi ajiyar numfashi ya shiru na 'yan daƙiƙu kaɗan ya ce, mataki na farko da sarki zai ɗauka shine kyautata harkokin noma ta hanyar samar da ruwa, irin shuka da tallafi ga manoma. Mataki na biyu shine samar da sana'o'i ga masu zaman banza game da inganta sana'o'i. Mataki na ƙarshe wannan shine na uku, tabbatar da tsaftar muhalli da kuma bayar da horo ga sababbin likitoci domin wadatar da su ko ina cikin ƙasa game da yawaita shuke-shuke na 'ya'yan itatuwa waɗanda ake sarrafa su a yi magunguna. Korajin wannan amsa sai mai gabatar da tambaya ya dubi alƙalan gasa ya ce, yaya shin Yarima Yunus ya amsa tambayoyinsa daidai? Cikin haɗin baki alƙalan gasa suka ce ya amsa daidai. Take Yarima Yunus da masoyinsa suka ruɗe da ihu gami da shewa har sai da aka ɗaga hannu sannan suka nutsu. Haka da aka ci gaba da yi wa Yarima Kanzal da Yarima Yunus tambayoyi har aka yi wa kowannensu tambayoyi 10 kuma cikin sa'a suka amsa daidai, babu wanda ya faɗi ko tambaya ɗaya. Kashe gari kuwa aka zauna don a ci gaba da wannan gasa tsakanin Yarima Imran da Yarima Zainur. Da ƙyar Yarima Imran ya amsa dukkanin tambayoyinsa guda 10, shi ko Yarima Zainur da tambayoyi 3 kacal ya amsa daidai, amma duka ragowar tambayoyin guda 7 faɗuwa ne. Haka dai aka ci gaba da yin wannan gasa har tsawon kwana 9, kuma Yarima Imran ne kaɗai ya samu nasarar zuwa zagaye na 3, ya kafsa da Yarima Kanzal da Yarima Yunus, amma sauran 'ya'yan sarki tun a zagaye na 2 aka zubar da su. Suka kawo tsanin bakin ciki suka yi ta rusa kuka, kai wasu ma daga cikinsa sai da suka kusan zautuwa saboda sambatu da iface-iface. Da yake saura kwana 2 a zagayen ƙarshe na gasar, sai hankalin Yarima Yunus ya dugunzuma ainihin, domin yana ji a jikinsa lallai Yarima Kanzal zai iya lashe wannan gasa saboda la'akari da yadda yake amsa duk tambayoyin da ake masa. Tun da ake yi wa Yarima Kanzal tambaya a cikin wannan gasa bai taɓa yin tunani ba ko ɓata lokaci kafin ya baya, kai tsaye yake amsa tambayoyin kamar dama can ya haddace amsoshin a cikin ƙwaƙwalwarsa. Bisa wannan dalili ne Yarima Yunus ya fara tunanin hanyar da zai biya hallaka Yarima Kanzal, ya zama na cewa bai sami damar halartar gasar da za a yi ƙarshe ba. Cikin sirri Yarima Yunus ya tura zuwa birnin Romania ɗauko hayar waɗansu dakarun su mame mutum 2000, bisa shirin cewa ana gobe gasar ƙarshe waɗannan dakarun su mame za su mamayar bazato zuwa turakar Yarima Kanzal su hallaka shi. Yarima Yunus na cikin yin wannan shirin ne matar sarki Jalila ta samu nasarar kashe 'ya'yan sarki guda 2 ta hanyar sa musu guba a cikin abincinsu. Al'amarin da ya hausa na gidan sarautar kenan aka shiga bincike mai tsanani domin gano wanda ya hallaka 'ya'yan sarki, amma duk waɗanda suke da hannu a cikin al'amarin da zarar an kama su kafin a fara bincike sai kaga sun kashe kansu ko kuma an kashe su a sirrance ba tare da an san wanda ya kashe su ba. Abu dai kamar wasa mutuwar 'ya'yan sarki ta ci gaba da faruwa, ya zama da cewa saura su 3 kacal, wato daga Yarima Kanzal sai Yarima Yunus da kuma Yarima Imran. Iyayen 'ya'yan sarkin da kashe kuwa mata da yawancinsu zuciya suka haɗiya suka mutu saboda tsananin bakin ciki, wasunsu kuwa suka kwanta matsananciyar rashin lafiya. Kai a tarihin wannan gidan sarauta ba taɓa ganin tashin hankali da masifu ba kan karɓar mulki irin wannan. Babu abin da Jalila ba ta yi ba domin ganin ta kashe Yarima Imran, amma ta kasa. Sau 7 tana sawa ana sa masa guba cikin abincinsa, amma ya ƙi yadda ya ci. Burinta kawai shine ya rage Yarima Kanzal da Yarima Yunus kaɗai a gabanta, in ya so ko bayan ɗaya daga cikinsu ya kan karagar mulkin za ta san yadda za ta yi ta kawar da su ɗaya bayan ɗaya a sauƙaƙin ba tare da asirinta ya tonu ba. Har ya zama da cewa saura kwana ɗaya a yi gasar ƙarshe tsakanin Yarima Kanzal, Yarima Yunus da Yarima Imran. Jalila ba ta sami damar kawar da Yarima Imran ba, al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinta kenan, ta kasa zaune ta kasa tsaye kuma ta kasa ci da sha tun daga safe har rana ta yi. Nan fa ta kama kai kawo a cikin turakarta tana ta tunani. Tana cikin wannan hali ne wata dabara ta faɗo mata, nan take ta tura ka kira mata wata ƙwarƙwara ta marigayi sarki wacce ake kira da suna Shamila. Shamila kyakkyawar budurwa ce ta gaban kwatacce wata shekarunta ba sawar 21 ba. Allah ya hore mata kyan diri na jiki wanda babu wani ɗa namiji da zai ganta bai rude ba. Lokacin da Shamila ta ji cewar
gimbiya jalila na kiranta sai hankalin ta yi dugunzuma ainihin jikin ta ya kasa saboda dama gaba ɗayan matan da ke cikin gidan sarauta suna matuƙar tsoron gimbiya jalila kamar yadda ɓera ke tsoron kyanwa. Hatta 'yantattun matan sarkin tsoron jalila suke saboda ko kyakkyawan masoyin shiga tsakaninsu da jalila to za a wayi gari a ga mutum ya zama gawa, kuma duk irin tsananin binciken da za a yi ba za a iya gano wanda ya kisan ba. Sa'ad da Shamila ta gabata gaban gimbiya jalila sai ta zubi a gaban ta kashi gaisuwa, sannan ta ce ya shugabata gani na amsa kiranki me kike bukata daga gare ni. Ko da jin wannan tambaya sai jalila ta bushe da dariya lokaci guda kuma ta turbine fuska kamar wacce aka aiko da sakon mutuwa. Ta ce na kirawo ki ne domin na baki umarni, idan kin bi wannan umarni zaki tsira da rayuwarki kuma zaki sami dukiya mai tsananin yawa da hatta danginki ma ba za su taɓa yin talauci ba doron ƙasa. Amma idan kika bi jirin umarni na lallai zaki rasa rayuwarki kuma iyayenki da duk zuri'arki ma kin shafa musu kashin kaji, dan sai na yi misa ɗaya bayan ɗaya na karkashe su daga doron ƙasa. Gama faɗin hakan ke da wuya sai gimbiya jalila ta yi wa Shamila har ɗakunan ta gaya mata buƙatar ta. Ko da jin buƙatar sai jikin Shamila ya ci gaba da karkarwa sosai fiye da farko, amma sai ta risina ta ce an gama ya shugabata. Nan take farin ciki ya lullube jalila ta sami Shamila tun sa'ad da sai ta sallami Shamila tun sa'ad da sai Yarima Imran suka ga an kashe gaba ɗaya ɗan uwansa mutum shida kuma kasa gano wanda ya kashe sai suka shiga takatsantsan da rayuwar, sai zama cewa sun daina yarda da kowa, hatta ruwan sha ba su yarda wani hadimi ya ba su sha, kuma suka daina zuwa ko ina daga fara sai turakar su. Cikin gidan sarautar ko ina zagaye kira dakaru masu tsaro, don haka ba su da shakkar shiga ko ina a gidan. Ana yi gobe za a yi gasa ta karshe tsakanin Yarima Kamzal, Yarima Yunus da Yarima Imran. Bayan magarba ta yi a lokacin da duhu ya soma, Yarima Imran ya fito daga turakar sai da hanyar da za ta kai shi inda turakar mahaifiyarsa take, domin a can ne kaɗai yake yadda ya ci abinci. Idan ta fara girki ba ta gusawa daga wajen har sai ta kammala. Tana kammalawa za ta zuba abinci a kwano tafi da shi har cikin turakar ta ajiye shi a gabanta, ba za ta sake motsawa ko ina ba har sai Yarima Imran ya zo ya ci abinci a gabanta. Ko da Yarima Imran ya zo giftawa ta kofar turakar kwarkwara Shamila sai ya jiyo ta tana rera waka a cikin shashshekar kuka da muryarta mai ɗan karen zaƙi game da ɗaukar hankali. Baitocin da take biya a wakar ba na komai bane face na bigen mahaifinsa marigayi sarki. Nan take Yarima Imran ya tsaya caka kofar turakar Shamila yana sauraron wakar da take yi, alhalin bai taba tsayawa ba a wajen tun mahaifinsa ma na raye. A hankali sai daɗin sautin muryar Shamila ya fara ɗaukar hankalinsa, kuma ya ji tausayinta ya kama shi ainihin saboda abubuwan da take lissafuwa cikin wakar waɗanda ta rasa ne sakamakon rashin sarki. Tun Shamila na yin wakar har sai da muryarta ta dakushe ta fashe da matsanancin kuka, al'amarin da ya sa Yarima Imran ya kasa hakuri ya wuce zuwa inda ya nufa, kawai dai ya tura kofar turakar ta Shamila ya kunna kai ciki ba tare da shakkar komai ma. Yana shiga falon ya iske kuyangin Shamila sama da 10 a zaune, amma ko kallonsa bai yi ba ya wuce ta gabansu ya shige har cikin ɗakin barcinta. Cikin sauri shugabar kuyangin ta shaka wasu da nufin ta hana shi, amma sai ya mangare da ta faɗi ƙasa. Yana shiga ya iske Shamila kwanci kan gado cikin wata farar rigar bacci sharshara wacce ke bayyana komai na surar jikinta, kuma ga hawaye yana zuba daga cikin idanunta. Nan take Yarima Imran ya ɗimauce ya fita daga hayyacinsa, cikin ƙarfin hali ya juya da baya da nufin ya fice daga cikin ɗakin, amma sai dai Shamila ta kira sunanta a cikin murya mai taushi. Kafin ma ya fuskance da ta taso daga kan gada ta zo ta rungume shi. Nan fa Yarima Imran ya sake ɗimaucewa, bai san sa'ad da zuciyar shi ta rinjaye shi ba yayi abin da bai dace ba. Yana cikin tsakiyar wannan hali ne kwaɗam sai ji Shamila ta kurma uban ihu. Kafin ya miƙe tamme abin da ya sami da tuni dakaru da yawa sun rugo zuwa cikin ɗakin barcin. Suna shigowa sai Shamila ta fashe da kuka tana mai cewa Yarima Imran ne ya shigo ɗakin ta yi mata fyaɗe. Nan take kuwa dakaru suka kama Yarima aka fice da shi da ƙarfin tsiya daga cikin ɗakin, yana ihu gami da zagin Shamila bisa sharrin da ta yi masa. Nan da nan labari ya bazu a birnin gaba ɗaya cewar Yarima Imran ya yi wa matar mahaifinsa marigayi fyaɗe. Ai kuwa sai aka kirawo taro na gaggawa, majalisa ta zauna domin a yi bincike da shari'a akan wannan al'amari. Bayan majalisa ta zauna sai aka tsayar da Yarima Imran a tsakiyar fada, aka yi masa tambayoyi akan abin da ya faru. Ita ma Shamila aka yi mata tambayoyi. Kura Shamila ta zo da hujjojinta game da shaidu, sai laifi ya tabbata kan Yarima Imran. Take aka yanke masa kora daga garin gaba ɗaya, kuma aka haramta masa matsayin na ɗan sarki.
wanda ko a nan gaba ba zai iya sarautar ƙasar ba saboda ya yi abin kunyar da dama cin hukuncin sun kenan a cikin kundin shari'a na masarautar. Wani irin bakin hukunci Yarima Imran zai ɗauka? Tsakanin Yarima Kanzal da Yarima Yunus waye zai cinye wannan gagarumar gasa? Wani irin buri bakuwar jaruma take son samu daga Yarima Kanzal? Shin mugun ƙudurin Gimbiya Jalila zai cika kuwa? Shin dakarun Sumame za su sami nasara akan Yarima Kanzal ko kuwa? Mai son jin ƙarshen wannan labari sai ya neme mu a Karagar Mulki littafi na 2 wanda zai zo muku nan ba da jimawa ba, tare da ni mai karantawa Nasir ibn Muhammad daga wannan tasha tamu ta YouTube ta Nasir ibn Muhammad. Nake cewa mu haɗu a littafi na 2. Ga waɗanda ba su yi wani subscribe ba sai su danna subscribe sannan su danna ƙararrawa don samun ci gaban littafin. Mun gode.